To jama'a salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni ne naku Ibrahim wanda aka fi sani da suna C-boy. Ina ma'abotan kallon fina-finanmu na Hausa, to nesa ta matso kusa. Akwai wani fim namu mai suna Walida. Walida wani fim ne mai nishaɗantarwa da ƙayatarwa da faɗakarwa. To ku biyo mu ku sha labari. In Allah ya kai mu jibi Lahadi ƙarfe 8 za mu fara ɗora fim ɗinmu mai suna Walida. Ku same mu a YouTube channel namu mai suna Gadama TV. In Allah ya so ya yarda za mu nishaɗantar da ku kuma za ku ƙayatu, kuma fim ne mai dogon zango kuma mai dogon zamani. Amma a tuntuɓe mu a Gadama TV. A shiga YouTube a yi subscribe, a yi mana like, a yi duk abin da ya kama. Za a samu fim ɗinmu mai suna Walida. Walida fim ne mai nishaɗi, kuma ku biyo mu ku sha kallo. Wassalam, ni ne naku Ibrahim C-boy inda Rabbana. Ina godiya.